Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da Zainab Raji TV. To jama'a, kafin na bawa malama Aisha damar karanto muku labari a yau, ina mai sanar muku da cewa akwai tambayoyin da za mu yi a cikin wannan shiri. Idan kana sauraron shirinmu a daki-daki za ka ji sanda za mu yi wannan tambayar. Kada na cika ku da surutu, bari mu bar malama Aisha ta ɗaura daga inda ta tsaya. Jama'a assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Kece Gudaliya, wacce Benazir Umar ta rubuta. Ni Aisha ta Samira Abdullahi zan karanta. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Amir ya ɗago ya kalle ta, ya tsorata da yanayin da ya ganta. Kuka take yi sosai ba kaɗan ba. Hakan ya sa ya fara ba ta haƙuri. Ki haƙuri Afra, I never mean to hurt you. Amma ina, Afra ta yi nisa. Ta ɗau aƙalla minti 30 tana kukanta, bai hana ta ba. A nan muka tsaya za mu ɗaura a kai. Shi ma ya zauna, ya yi ta zubar da nashi ƙwallon. Yana tunanin yadda rayuwa ta kasance musu. Can ta nisa ta ce, haƙiƙa ya Aminu, ba zan taɓa mantawa da kai a rayuwata ba. A kullum na yi sallah, nakan roƙi Allah ya baka abin da kake so, ya kare ka. Kai ne sanadin rayuwar da nake ciki. Bayan mun dawo nan, na samu duk sona ban samu matsala da su ba. Har na yi makaranta na gama. Ina samun gata daidai da yadda 'yar gidan za ta samu. Wannan bayan Allah ban san da me zan saka musu ba. Ya ce to ya aka yi aka kawo min ki asibiti, sannan wane ne Ahmed ji a gunki? Ta dan nisa kafin ta ce shi ne lokacin na farko da wasu 'yan uwansu suka min gori. Hakan ne haddasa min bacin rai sosai, kasancewar na sa abin a raina. Yayan amana kuma shine wanda zan aura. Wani bakin ciki ya rufe shi, shi kan idan ya rasa Afra to tabbas zai yi bankwana da rayuwa. Sau shekara 13 yana kiwon soyayyanta, har yau bai da budurwa. Ta ce ban labarin bayan rabuwa. Ya ɗan nisa kafin ya ce bayan tafiyanki mun yi asara sosai, don jari inna ya ƙare, ni ma da kyan nawa ba jari. Hakan ya sa wani babban mu a nan Abuja ya kwashe mu ya dawo da mu nan. Ya sa ni na ci gaba da makaranta, bayan da ban yi ba ko zan sami unguwan da kike, amma ban samu dama ba. Ina shekara ta ƙarshe inna ta rasu, saura bidiki ne kawai. Na fata tausaya masa sosai, ba uwa ba uba. Fatanta Allah ya haɗa shi da mata ta gari, ko za ta ɗebe masa kewansu. Dan ta masa jaje da ta'aziyya, sannan ya ci gaba. Bayan na cire tsammani, amma ke kan kullum da ke nake tashi a raina. Abokina ya kira ni, ya ce na je asibiti akwai wata patient an kawo. Da kaman ba zan je ba, sai dai na aure, na shiga na ga hajiyansu. Na gane ta amma ba ta gane ni ba. Duk hankalinsa a tashe, hakan ya sa na ce to zan bari in mara lafiyan ta samu sauƙi. Tuna na san ko ba komai za ta min hanyar ganinki. Ina ta murna sosai. Sai da na je kanki kuma jiki na yi sanyi. Kamanninki a zuciyata bai canza ba. A kullum mafarki na kenan. I almost look like a zombie. Jikina na rawa na fara miki treatment. Haka zalika duk ran da kike cikin damuwa ko wani abu, ina ji a jikina. Saboda ranar da daddare na ji na kasa nutsuwa. Ina tura ki sai gaba na ya faɗi. Haka na kira Ahmed, ya ce min lafiyan ki lau. Na ce ya duba ki dai. A daidai lokacin na fito gida na zo gidanku. Ina kofan gidan ma sai gashi ya kira akan baki da lafiya. Afra ta tsorata sosai. Da ba dan bata san shi da ƙarya ba, da za ta ce ƙarya ya gintse mata. A ƙarshe ce Afra, ke ce burina for the past 13 years. Ki imagine how I will feel. Please and please ki aure ni. Nan fa ta fara kuka. Ka yi haƙuri ya Aminu. You are late.
Me yasa baka faɗa min tun da ba? I can't break a promise, ka yi haƙuri. Ta miƙe ta bar shi a gun. Ya kai awa 3 a zaune kafin ya samu nutsuwa ya tafi gida. Kuka ya fara yi kamar ƙaramin yaro. Kishi na cinsa, shi dai ba zai yi san kai ba, amma tun da afronsa ne ta faɗi haka, kullum burinsa ya ganta cikin farin ciki, don haka ba zai raba ta da Ahmed ya ga ɓacin ranta. Zai ci gaba da rayuwa haka har ƙarshen rayuwarsa. Afra kuwa da ta je gida ta gagara nutsuwa, sai kuka ta fara yi. Daga kuka wasa abu ya dawo gaske. Wani irin ƙara take yi tana fizge-fizge. Kamanninta duk ya canza. Nan fa yayi babba ya ruɗe aka kira billiri. Ai kuwa jirgin da zai zo next Abuja daga Gombe, zuriyar kawu ya lofo. Ahmed ya gigice. Suna haka kuwa sai ga Aminu shi ma ya zo, don jikinsa na basa ba lafiya ba. In takaita muku dai, ƙaramin hauka shi Afra ta fara yi. Ta fara fizge-fizge. Gashin kamanninta ya sauya. Duk mai imani sai ya tausaya mata. Aminu kuka wiwi, abin da ya bawa kowa mamaki, amma da suka yi la'akari da hala ya san ciwon, sai kowa ya share. Nan fa ta fara fashe-fashe tana wani irin gurnani. Asibiti aka kai ta, inda suka ce a miƙa ta asibitin mahaukata. Ai kuwa aka kulle ta. Adda Salma tana ta ya za ku ɗaure ya kamar ba mutum ba, don Allah ku sauke ta. Dole suka fice da ita suka bar ɗakin. A gida ne Ahmed ya yi sulum kamar mara lafiya, duk ya wani jijjiga. Nan ya fara sumbatu. Haba Afra, ni da nake son ce miki ran Juma'a za a ɗaura auren mu? Shi ne kike son ki gudu mu? Insha Allah ko miye a kanki zan aure ki a haka. Kwana Afra 3 abu sai gaba yake. Aminu ya nemo babban malami tare da cewa a dawo da ita gida, a gwada maganin gida a gani. Ai kuwa aka dawo da ita. Ganinta na farko malami ya ce baƙaƙen aljanu ne. Barin gwada mu ga. Nan ya fa yi addu'ansa, ya yi umarni da duk su fita, sai wanda ya zama wajibi. Babban yaya ya ce duk nan kowa ya zama masa wajibi. Malam ya ce to, nan fa ya fara addu'a yana karatu. Wani irin ƙara sai da sa'adan Salma suka razana. Ya ce salamu alaikum. Aljani kam shiru. Sai da ya tofe shi da addu'a, don fa aljani ya fara me kake so? Me za ka min kake ƙona min kai? Malam ya ce me ka zo yi? Aljani ya fara musu sai da ya ji ayar Allah ya fara bayani. Mu dai muna jikinta tun ran da aka haife shi. To Malama Aisha, a dakata mu ba su tambayoyin. Duk da cewa na san sun fi son a ci gaba da labarin, kasancewa sun ga lokaci bata kai ba, kuma an dakatar da su da jin labari. Ku yi haƙuri ku ɗan bani mintuna kaɗan domin na karanto muku tambayoyin da nake so na tambaye ku. Tambaya ta farko tana cewa, wace ce almajirar tasha mai kwana a ƙasar rumfa? Idan kin sani ko kuma ka sani, a ƙasan wannan shirin za ka ga comment, sai ka rubuta ansarka, ka sa tambaya ta 1, amsar ita ce, kawai ka rubuta ansar, ko kuma sai ki rubuta amsar. Tambaya ta 2 tana cewa, a ina kike da zama? Ta nuna ƙasar rumfar. A ina kike sallah? Waye mamanki da babanki? To a nan tambayar ita ce, shin waye ne yake wannan tambayar? Zan maimaita. A ina kike da zama? Ta nuna ƙasar rumfa. A ina kike sallah? Waye mamanki? Waye babanki? Shin wannan tambayoyin da ake yi, wa ke wannan tambayar? Tambaya ta 3. Tunda mahaifinka ya rasu, nake riƙonku, baka ganin mutunci na. Yanzu akan wata tsintacciyar mage zaka karya ni? Shin wace ce ta yi wannan maganar, kuma da wa take yi? Zan maimaita.
Maganar ita ce, tunda mahaifinka ya rasu nake riƙon ku, baka ganin mutunci na, yanzu akan wata tsintacciyar mage zaka karya ni? Tambayar anan ita ce, shin wace ce ta yi wannan maganar, kuma da wa take? Tambaya ta 3 kenan. Tambaya ta 4 tana cewa, magana ne aka yi, so sai a fahimta, in aka fahimta, in dai kana jin labarin a yau da gobe, za ka gane lokacin da wannan abin ya faru. Ta kama kunnanta, ta mata kashedi ta ce, in ma munafukan zuri'ar ku ce suka turo ki, domin ki sa min ido, wallahi sai na karkarya ki, matsiyaciya. Ta daga hannu domin ta rankwashe ta, ta ji an riƙo hannunta. Shin wace ce ta yi wannan kalaman, kuma waye ne riƙo hannunta? An fahimci tambayar? Tambayar tana cewa magana aka yi, sannan kuma ana son ka faɗi waye ne wannan lafazin. Ta kama kunnenta, ta mata kashedi ta ce, in ma munafukan zuri'arku ne suka turo ki, domin ki sa min ido, wallahi sai na kakkarya ki, matsiyaciya. Ta ɗaga hannu domin ta rankwashe ta, aka riƙo hannunta. Shin wace ce ta yi wannan kalaman, kuma waye riƙo hannunta? Tambaya ta 4 kenan. Tambaya ta 5 tana cewa, bai ce uffan ba, shi ya rasa ya aka yi Afra ta rena shi. Shin wa yake wannan maganar zucin? Tambaya ta 3 kenan, wani ta 5 kenan, ya haƙuri. Bai ce uffan ba, shi ya rasa ya aka yi Afra ta rena shi. Waye ne yake wannan maganar zucin? Bai ce uffan ba, shi ya rasa ya aka yi Afra ta rena shi. Shin waye ne ya yi wannan maganar zucin? Tambaya ta 5 kenan. Ga wanda Allah ya bashi damar ansa wannan tambayar daidai, kuma ya kasance na farko a cikin tambayar, kuma ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke ajiye mana comment a baya, yana da damar cin naira 5,000, ko kuma tana da damar cin naira 5,000 wacce ta ansa wannan tambayar daidai. Na san kun gaji da tambayoyin da nake yi, kun fi son Malama Aisha ta ci gaba da baku labaran? To, Malama Aisha. Ya ce, salamu alaikum, aljani kam shiru. Sai da ya tofe shi da addu'a, don fa aljani ya fara, me kake so? Me za ka min kake ƙona min kai? Malam ya ce, me ka zo yi? Aljani ya fara musu sai da ya ji ayar Allah ya fara bayani. Mu dai muna jikinta tun ran da aka haife ta. An turo mu ne, ran da mamanta ta haife ta suna asibiti. Lokacin mai gidanta ya zo, wacce ta turo mu ta ce in mun zo mu cire wa 'yar numfashi. In ya so in an nuna ta za a ba wa ma'aikatan asibiti kafin a je a binne ta. To a nan za mu gudu da ita mu wurgar. To mun ɗauke ta mun wurgar da ita. Sai wani ɗan uwanmu aljani ya riƙe ta har shekara 5 kafin ya kai ta kasuwan garin uwar yarinyar. Don kar ta kusance iyayenta. Mu dama mun gama aikinmu, to yanzu ma an turo mu ne akan mu haukatar da ita. Saboda mijin da za ta aura shi 'yar uwar gijiyarmu take so. Amma tun da ka fara ƙona mu, mu kan ba za mu bar ta ba sai mun lakasa ta. Aiko malam ya fara addu'a sosai, yana cewa waye iyayenta, a wani gida suke, me sunansu? Ya ce sunan babanta Adamu, mamanta kuma Salamatu. Suna zama a nan garin, mamanta 'yar gidan Galadima, Addasalmu wacce ke zaune, ta faɗi ƙasa sumammiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya umarci a fitar da ita, da duk matan gun, a cewarsa suna da rauni. Me za su zauna yi? Nan aljani ya ci gaba da bayani. Yanzu ita wacce ta turo min, 'yarta take so auren shi. Ahat kan tun da uwarsa ta haife sa, bai taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Kuka yake sosai. Wannan me ke faruwa da shi? Afra 'yarsa ce kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba aure a tsakaninsu? Wayyo shi kan tashi ta ƙare. Miƙewa ya fita da hanzari, har yana harza ƙafa. Yayi babba kuwa me zai yi in ba kuka ba? Aminu kan ba za a tantance yanayinsa ba,
don ya ruɗe har baya gane me ake faɗa. Aljani ya bada bayanin cewa Innatu wato uwar Jidda su suka turo su, kuma su ne suka sa aka wurgar da Afra tana jaririya. Sannan ita ta sa wa Galadiman ciwon ƙafa tun da ya ƙi aurenta, a nan malam ya ƙona su ta suka fita. Ya ba wa Afra magungunan da za ta na sha da wanka da sauransu. A daidai lokacin da ta farfaɗo, lokacin ta buɗe ido, ta ganta a cikin mutane, ai kuwa ta miƙe duk jikinta ya mutu ga kasala. Yayi babba ya taimaka mata, wani sabon santa ne ya shiga zuciyarsa. Ashe ƙanwarsa ce. Ikon Allah, Aminu ma duk ya rikice. A daddafe ya sallami malamin. Daidai lokacin nan aka kai Afra ta ɗan kwanta. Adda Salma ko kuka ba magana. A lokacin da yayi babba yake musu bayani, Hajiya ta ce Allah ya isa tsakaninmu da Inajo. Mu mata rana ta mana dare. Lallai mutum ka bar shi yadda ka gan shi. Anti Amarya kuwa wato mahaifiyar Adda Salma da Husaina, in ba ku manta ba, Ahmed da yayi babba su ne maza kuma 'ya'ya a gun Hajiya babba. Hajiya ta ce Allah ya isa tsakaninmu da Inajo. Mu mata rana ta muna dare, lallai mutum ka bar shi yadda ka gan shi. Anti Amarya kuwa wato mahaifiyar Adda Salma da Husaina, ba ku manta ba, Ahmed da yayi babba su ne maza kuma 'ya'ya a gun Hajiya babba. Ita kuma Anti Amarya 'ya'yanta uku, da Salma da Hafsa wata take auren sarkin Dukku, da kuma Husaina. A lokacin Anti Amarya ta kamo hanya ita ma. Gida ya cika da farin ciki, nan aka dugun zuma aka koma Billiri. Faɗan Galadima, Husma ta dawo daga makaranta, abin bai tashi ɗaga wa kowa hankali ba, sai da Ahmed ya birkice. Amma akwai aure a tsakaninmu ai, tunda 'yar yayata ce ta uba. Na fa aka ce masa a'a. Ya ɓata rai yana kuka ya ce me alaƙar Sayyidina Aliyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma ya aure 'yarsa ai. Na fa Galadima ya ce masa a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Aliyu cousins ne. Shi yasa ya bashi auren 'yarsa. Amma kai 'yarka ce, ubanku ɗaya. Muharramarka ce, don haka ba aure a tsakani. Kowa ya tausaya masa yayin da Galadima ya ce a kira masa Afra. Ya ce ikon Allah, ashe ni na raini jikana. Kun ga ikon Allah kenan. Ba a yi wa Allah wayo. Na yayi ta musu wa'azi da su riƙe zumunci su cire ƙyashi da hassadan juna. Innata kuwa a yanda labari ya zo ta haukace. Ba kyan gani, haukan ma mara fasali, don har tuɓewa tana yi. Irin wannan rayuwa da me ta yi kama? Duk wanda ya shuka tsiya tabbas za ta bisa. Wannan kenan. Afra kuwa ta ɗan yi mulmul abinta. Ahmed take ta yi nema ya koma Amerika abinsa. Don ba zai iya wannan rayuwan ba. Afra ta samu admission ita ma a Nile Turkish. Ranar suka tattara suka koma a nan Adda Salma ta tsare. Ta ce da tattaro kayanta su koma gida. Alhaji Adamu wato mijin Adda Salma mahaifin Afra dama ya yi tafiya. Adda Salma ta ce kada a gaya masa, sai ya dawo ya sha mamaki. Ya shiga falo ya aje kes ɗinsa, yana ƙoƙarin tuɓe babban rigarsa. Ya ji ta baya ana taya sa, ya ji ya ga matarsa. Ya ƙare mata kallo sosai sannan ya ce, zan so na san abin da ya sa ki murna yau. Rabon da na ganki cikin farin ciki zai kai like tun haihuwanki na bebinmu. Amin, albishirinki ta yi, albishir ta yi dariya sosai ta ce darling, albishir. Ya murmusa ya ce goro. Ta ce gaskiya abin goro, don wannan albishir ɗin mai tsada ne. Ya yi dariya sosai sannan ya ce me kike so? To jama'a, a nan za mu tsaya. A shiri na gaba za mu kawo muku daga inda muka tsaya. A madadin Zainab Raji TV muke ce da ku bi salam. Allah sarki duniya, labari alijita. Duniya, ina da bayanin duniya. Ba mu labari mu sha mai na gaskiya kamar littafi. Yau da labarin duniya.
Yo alijita. Allah sarki duniya. Haka yake. A rana ba ta karya sai dai uwar da ta ji kunya. Wannan haka yake. Kaga duk wani nisa in jifa karshe kasa zai faɗo. Wanda ma ya kar zai dawo dole. Alkawari kaya ne in ka ɗauka ka yi cikawa. Kuskure ne mutum ya dau alkawari ya saba. Ba Karo kyau. da karo sai rago ɗan akuya ba za ya iya To da ba. wani gawan zai yi alijita. Shi rami na mugunta in za kai sai kai yau babba. Ka yi dogo Idan ba shi kai bai za ka faɗa. faɗa ba wace kilkai ka faɗa. Kaga wannan ganganci kenan haihuwa da damuna. Mu je zuwa alijita. Gurnanin zaki na tsaya da su kwakwanta. Manyan makwanciya za su yi domin takun mala'ika daban Shi da jirgi na gane ya wuce sanin mota. Wane shi jirgin sama ko ina hanya ne. Jirgin sama ni na gane ba sa an motoci ne To shi ba ko ba. ina hanya Kaji ne. wannan kenan Isa mulhatsi. labarin jita ne. Allah sarki. Sai ya kaji ari A baba. tsaye nake. Ka gane ari baba. tsaye nake, Ka tsaye gani nake na saurari. yarda da Allah. Wannan haka Ka ne. yarda da ikon Allah. Na Gaskiya ne. hakuri kuma na more. Wannan haka yake. Mai hakuri na ji an ce shi ne zai dafa dutse. Eh, Ka sharo man saya more. Wannan haka Ka ji karin maganar wanda Hausa. ba ma Hausa ba su ma sun san haka. Idan wani ya saba wani kusan bai saba ba. Ai sabo turken wawa alijita. Baban afani sai da kuta Arziki da tare. kake gani Allah shi ke bada. Wannan gaskiya ne. Ni na gane talauci ashe mugun ciwo Ba ne. karaman masifa ba ne kuma azumi ne kowa ya ɗauka sai ya Zamanin kai shi. nan namu na yanzu in baka da shi ba mai Wa zai baka. baka? Babu mai kallon ka in kai magana ba mai Nuna dauka. ka za a dinga kamar watan Ramadana. In kana da kuɗi ka more kai ka sha a shagalinka. Wannan gaskiya ne Idan Allah ka ma ga kai dama faɗa. kyauta in ka ga dama a kai sadaka. Na azurta ku ci ku sha daga mai kyau. Idan ka ga dama cinye duba mai ce ma'a. Wannan haka yake sai dai a dinga tunani. Dan dukiya Mai aliya ce. kyauta ya more maroci san bai more Me za a yi da ba. kankaman na